danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Nake nema kwana uku ban sarara ba, yarinya ce take ta amai ban gane me ta kurba ba. Baba shi ya san abin da mun ai ba sai ya faɗa ba. To gani kaman bayani tun ba sai ka ɗebi tsarnu ba, dan yau da fushi na sauka ban san me ranar ta kunsa ba. Baba ai na so in zo ni gida mai zance ba na wasa ba, ka san tsotsai in ya gitta ba ma sai na faɗa ma ba. Alakai mu kaɗan na ɗan gutsura ban ma waraka faɗa na ba. Alakai ku ina uwa ka na ce ɗan banza mai zubin bauna, yarinya sai kumari take ban san iska ta shaka ba. Baba dan Allah ka saurara ka fahimtu ka ga hana zance na. Zancen banza marar kunya har kana kallon idanuna. Yau zan sa a fede kamar ma in kira mahauci na. Dan banza ka ga yarinya mai kyau kai ga ka mummuna. Gashi komai ya fito fili ba sai an nemi shedu ba. Kai yaro ƙara kallo na da ido biyu ba na wasa ba. In kuɗaɗen nan da kake ban dama ba kyauta kake mun ba. A ka san ni da ku ba ai yanzu ba a tsaya nan ba. Zumunci dole ne da du soyayya ba ta wasa ba. Zuma haka ai shirin da na yau baka san me na rike ma. Baba ga wannan a sai goro amma a jiran zuwa sati. Nawa ne nan ɗin kirga mu gani da idan ka kamar na akwati. 50 ce babu yawa amma zan zo zuwa sati. Ka daɗo 20 su kai 70 ko in maka dandakar minti. Ko yau in tona asirin ka in ba za ka daɗo kuɗaɗe ba. Kai bari ma ka yau sharaɗa burjit in ka bi ka samu albarma. In kana so in yi ma abuwa to nemi fulo da taburma. Sai ka canzan katifa ta ka sayan bai ta albarma. Inda ma ka kasa kai na haji yau ko umra ina nema. Ba ka ki da ni da kai yau ban san wa zai sha kulaki ba. Baba wannan kara mu duka gidan wasan rike ku. Duk abin da kuke bukata duk rubuta zai ishe ku. Ai na so in kwace motar taka na gane za na zago. Kar ta karya mun kafa in fara hawa keken guragu. Yar banza ta shibi shi da kanki kamar kokon kalangu. In na kara ganin ku gidan nan za ku ci duka ba.